Babulaye, haka da daga kasuwan ne? Lafiya na ganka a ƙasa? What? Babulaye! Uwa ne na kawo miki da kawo. Uwawu! Baby. Eh? Wallahi tallahi na dan biya na nasa aka samu ki indomi ne da koyi a wajen mishayi. Saboda ki dan saboda tsaro ba ta baki da yiwa. Ina ƙoshi kai kawai nake son gani. To gani nan wallahi gani nan ya ake ce. Dan kamu ta dan cako ta dan can. Zabi ke rigo. What? Ya ne? Daga yake ji ne? Kasan dare na yi mace. Hawa. In ban gane da yake nufi ba Allah yake. Na'am. Kai dai karɓa abu kamar yaro wallahi. Wallahi tallahi. Kawai ba matsala. Shi. An kuma kisan dai matsala. Har na ɓari wallahi saboda ɓawar zakuwa. To a kisan dai matsala? Wallahi tallahi gaba ɗaya kwana biyun nan wallahi indomi da kwai ta kashe ni wallahi. Me ya faru? Na rantsi da Allah gaba ɗaya ba su da ke da ka sa a babu wallahi ina hawa da cima. Yanzu me take nufi kenan? Ya ne bari ɗan haɗa kaina da Allah bari ɗan haɗa kaina saboda tsaro. Dan Allah minti kaɗan zan sha. Ke mutum yana nan kusa da gidan muka yi. Masu aji ga shi lokaci wannan dai masu aji hello ba ka ji da ne Ina jin kai akai. baby na da ko ba kike bai na kika shiga ne Na riga na wuce wallahi ka san ni ke da girki. Kifi ga nan na sha girki dai gaba guda shida ma na an sa wallahi kuma ga shi ta ranke na Allah ki dawo yanzu na shirya wallahi na shirya Ayya, shan ruwan sanyi. ba ruwan sanyi ba a roshe zan jika ta ba ruwan sanyi ba dai Allah ki ke ba za ki gani ba wallahi bai ga ma guda shida na sha wallahi ya fara yi Kankara tana yi ka sha. dan girman Allah bai ki dawo mana Ya haƙuri ba zan dawo wallahi na riga na tafi kawai ka san da za ka yi sai an jima. hello doctor Na'am Babulaye. doctor Ya aka yi? magan da na zo da sha yanzu Eh. ya fara aiki To ba dalili yasa ka siya ka sha ba? wallahi tallahi ta gudu ba tare yanzu ya za a yi To ba biyu kawai ka sha ba? shi da na sha wallahi Shida? wallahi kuma ga shi ta gudu ba sai ya tsinki ba Kai. Ka nemi wata mana. to yanzu nan ina zan nemo ta emergency har ba ta ke yi wallahi Subhanallahi. Gaskiya dai ka nemi kankara.